أن يحكيه أن يحكيه إلى آخر الشهادتين. شنبايا أنتي kada shigar da sukutun kasirun wala kalamun kada shigar da kawaici yin shiru ko kuma magana a cikin kiran sallah da ka fara kiran sallah to ba za ka yi wata magana sannan ka dawo ka ci gaba da yi ba kuma ba za ka yi shiru ka huta kadan ka koma ka ci gaba da yi ba da an fara babu tsayawa sai an gama akai bayani cewa sawa'un kana salaman aw radda wani ya maka sallama kar ka baci amsa wani ne wato aka yi wa sallama yayi raddi a kanku shi ma kar ka damu da shi na ko attishawa kai wani ya nuna maka ya rahmuka Allah كركي مسألة دي أمنما نعم ويستحب لمن صلى أشندين أنشي أون غيرهما أون غيرهما راوندين كسرا كسي كيرش نعم أون غيرهما سيكون ويستحب لمن سمعه أن سو غوان دي جكيران صلى أن يحكيه يكوي كوي كيران صلى يندا ما يكيرا يي كي ما كي tun farawa har ƙarshe na'am min gairi tarji'i ila akhir shahadataini daga farko kabbarori dalla dan yayi Allahu akbar sama sama sau biyu kai ma kai sama sama din sau ka inna sama sama nas na farko kai koyoye shi kai koyoye shi kasa kasa kai bai ka daga murya ba amma wanda aka yi tarji'in shi banda shi shi ya ta min gairi tarji'in banda na maimaitawa tarji'u shine daga raja'a yarji'u ne wato ka fada ka sake fada shine tarji'u kamar misali kiran sallan da ba ita ce ruwa yadda muke yi a yanzu wasu suke yi ba wanda yake kiran salla na kai Allahu akbar sau biyu sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah kasa kasa har ka gama su shahadodi guda biyu sai ka sake maimaita shahadodin sama sama to na kasa kasan ba su za ka kwaikwaya ba wato na sama saman za ka kwaikwaya walau kana fi salati nafilatin yawwa shine an so kwaikwayon kiran sallah ga wanda ya ji shi ila akhir shahadataini har zuwa ƙarshen shahadodi guda biyu min ghairi tarji'in ba tare da maimaita na ƙasa ƙasa ba san dalilin mai ladan yake maimaita na ƙasa ba ka bin sa wannan sai na sama sai aka ce walau kana fi salati nafilatin ko da nafila kake yi an yadda maka ka kwaikwayi kiran sallah in ya fada ka fada in ya fada ka fada kasa kasa yadda ba za a ba sai in ji muryan ka ba na'am wa yushtarabu fil mu'adhdhini shurutu sihhatin wa shurutu kamali yawa an ce idan mutum tunda an ce min gairi tarji'in to sai aka ce fa in haka ma za da alal shahadataini sahat idan mutum ya kwaikwayi banda shahadodi biyun duk sauran gaba da ya kwaikwaye su sallarsa ta yi amma in abdala alhayalataini bi hawqalataini in mutum ya musanya hayalataini hayya ala salati da hayya ala falahi to ake kiran su hayalataini wato hayaloli guda biyu canjin su zaka yi da hawqalataini hawqaloli biyu idan mai kiran sallah shi yace hayya ala salati sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah hayya ala salah
sai la haula wala quwwata illa billah hayya ala al falah shi ma haka su biyu ana musanya su da la haula wala quwwata illa billah haka kada wato kada ka koyi wannan a cikin sallah idan kana nafila kar ka koyi hayya ala salati da hayya ala al falah an gane ba wa illa badalan in kuma ka koyi to sallaka ta baci don kai magana yadda ladai ya umurci mutane su yi gaggawa zuwa ga sallah su yi gaggawa zuwa ga rabauta kai ma ka ga ya musu wannan to ka fadi abinda ba a ce ka fada ba na'am kaga kai magana mai yawa mai bata sallah na'am ine bayani fa shurutus sihhati an yakuna musliman amma an ce a can kasa wato grawi kayatul adani fil faribati makruhi ne ka koyi kiran sallah sallan farilla sallan farilla in ka koya sallah ka tayi amma kai makruhi amma ya Allahu akbar da shahadatu la ilaha illa tune kada dama za ka koya kana cikin sallah kar ka shige wadannan biyu in anafila dai ma farilla kai su so babu matsala ka koyi kabbarori ka koyi shahadodi ka kuma saki koyon kabbarar kace duka to wannan sallar ka tayi in anafila ne ba ka aikata makruhi ba kai daidai farilla kuma ka aikata makruhi sannan kuma idan kuma misali mutum zai koyi abin nan idan kuma misali mutum yana sallan farilla aka yi kiran sallah to ana so in ka kammala sallar kai koyon kana sallan farilla sai baka koyoya ba to in aka gama sallama sai ka koyoya don ka samu ladan kai ma irin wanda mai kiran sallah yayi sai me fa shurutus sihhati wa ishtaradu fil mu'addin shurutun wa ishtaradu shurutun an shardanta sharudda fil mu'addin ga mai kiran sallah bai ba kowa zai kira sallah ba sai wanda ya hada wadannan sharudda su ne ga suna shurutu sihhatin akwai shurutu sihhatin sharudda na ingancin kiran sallah wato sai ka san sharadi na ingancin sallah da kuma abinda kiran sallah da abinda kuma zai sa kirar ta zama ta baci bata isa ba sai ka san su za ka yi kiran sallah su kuma su guda hudu ne na fa shurutus sihhati da sharuda na ingancin kiran sallah ay yakuna musliman na farko mutum ya zama musulmi idan wanda ba musulmi ba ko ya iya kiran sallah iya muku kiran sallah to kiran ba ta isan muku ba ana daidai da ba a kira sallah wannan masallacin ba zakaran shi yasa aka ce fala yasihu min kafirin ba ta inganta ga wanda ba musulmi ba sai aka ce me zakaran eto na biyu ya zama namiji mai kiran sallah ya zama namiji idan mace ta kiran sallan bai yi ba na baligan kun sa mushkil ma in ya kira sallar ba ta yi kiran sallan ba ta yi ba aqilan baligan na hudu mai kiran sallah ya zama aqili mai hankali ma uka ce ko ya kira sallah to bai dauke wa mutane sunnancin kiran sallan ba sai sun maimaita na wa shurutul kamali to wannan fudu an karanta baligan an tsallaka baligi
yaro karami ya kira sallah bai inganta ba akace lamin sabiyin mumayyizin banda yaro mumayyizi ma wanda bai zama baligi ba in ya kira sallah bai dauke muku sunnancin kiran da aka dora masallacin ku ba sai baligi kiran sai yake dauke muku na ma kula da shi da yaro yana da nishadi yana koyon kiran sallah yayi to bai isan muku ba shi yasa aka ce lamin sabiyin mumayyizi koda yaron mumayyizi ne ana mumayyizi wanda ya san kikkiawan abu ya san mummuna mana mai hankali mai basira to izin ghairul mumayyizi kal adami to tunda mumayyizi ma kiran sallar sa bata isa ba to wanda ba mumayyizi ba kam tamkar ba ai bane ma ba a ma magana akai shine kal adam din fala dukhul lahu fi mawdu fi mawdu'ina wanda yake yaro ba mumayyizi ba kar ya shiga cikin wannan mawdu'i na kiran sallah a madadin sunnanci da ake daukewa masallaci shine malam ya tamidi sabiyil mumayyiz fi adhanihi ala adhanin baligin an gane ko mana muddi yaron bai dogara da kiran sallan nasa da kiran sallan wani baligi ba idan misali wani baligi yake kiran sallah amma muryarsa ba ta isan muku kunnenku to sai yaro karami wanda yake mumayyizin idan babban yayi kiran sallah inda muryar bazai isa gare ku ba shi ya kantara shi don ku san ga abinda faladan yace inda kwaikwaya ma to sai ku yi in ma kuna tunani za ku zo ku yi kiran sallah ma to ya kwaikwaya maka muku abinda ladani baligi yayi to nan kam kiran ta yi kamar yadda idan wani ne yake jiyarwa jama'a sallah suna binsa ba sa jin muryar liman to ya isan musu jin mai murya in liman ya yi Allahu Akbar shi ma ya yi ya yi sami Allahu liman hamida shi ma ya yi aka gama sallah ba ka ji na liman sallah ka ta yi to haka wannan ma a sunnance kenan to sai me washurudul kamali sharuda na kammala sharudu sihatin in an yi kiran sallah waɗannan guda hudu da aka yi da bayani a baya to kaman ba a yi ba ne akwai sharuda kuma da ya kiran shurudul kamali sharuda na kammala wato kiran sallan ta yi amma ba ta zama kammalalliya yadda ake so ba shine muradi ayya kuna adlan to na farko mai kiran sallah ya zama adili zama adili in bai zama adili ba to kiran sallan ta yi amma ba ta zama cikakkiya ɗari bisa ɗari ba to don haka ba a ɓata ta ba tunda liman ɗima ba kowa za a samu adili ba balle a shardantawa ladan mai kiran sallah sai me arifan bil awqati kuma mai kiran sallah sharari na kamala na biyu ya zama arifan bil awqati ya san lokutan sallah ba dun fama bane kawai sai kwatan da kira a ce ai lokaci bai ba a ya san lokacin sallah shine mai kira sharadin kamala sai me sayyitan mana mai kyakkyawan murya shine hasana sauti mai murya mai kyau ba murya mai ibina da makamantar su ba ne mutabahiran ya zama kuma mai alwala mai kiran sallah ya zama yana da alwala saboda kiran sallah ba shardu sihatin bane a kiran sallah
sharɗu kamalin ne idan mutum yayi kiran sallah bai da alwala yayi kata makruhi ne amma kiran sallan tayi ta isa ma masallacin sunnancin kira ba a ce ma basu kira ba saboda haka aka ce wa yakrawul adhanu mimman laysa ala taharati wanda bai da alwala makruhi ne kira sallah na'am qa'iman ko mai kiran sallah ya zama a tsaye ba a zaune ba shi ma an ce makruhi ne ka zauna kai kiran sallah a zaune sai dai yin uzuri shine aka ce fa yuqra'ul adhanu min al-jalisi illa li uzrin sai wanda yake da uzuri baya iya tsayawa to sai ya zauna ya kira sallah مستقبل القبلتي كما ما يكيران صلى يزمو أزايدين ما يتسكنتن القبلة ني كده يكوشي ما يتسكنتن القبلة نعم إلا لأسمائي تو يتسكنتي القبلة أنا كلهم القبلة سيدي إنزي جيب دموتاني هنا سيكالي دامان سا سوادة نداما سجيسو سي to wannan ayyar da ya kawar da kansa daga alqibla ya kalli daman sa haka kuma yana sai jiyar da hagunsa dan ma yadda masa ya kauce wa alqibla kansa fa kawai ba jikinsa ba ya kalli haguncinsa don ya ƙara daga muryarsa a jishi sosai dan ma wannan ana bukatar sa ne ga wanda ba yana amfani da lafika bane wanda yake amfani da lafika shi bayi da bukatan kallon dama ko hagu lafika ta dauke masa dama don muryar ka ta isa ta wannan wurin ya fi in ba ta nan kake kallo ba shine dalilin mustahabbancinsa na'am wa alla yakuna qad sallatil qasalata allati azzana laha to cikin sharuda na kammala kammalan kira Allah ya kuna kat sallatil ka salata kar mai kiran ya zamo ya riga yayi sallar ne kai sallan azhar a wani wuri ka zo sai ka samu wani masallaci ba a kira ba ka ce za ka musu kiran sallah a tunda kai azhar to kai kar ka saki kiran sallah shine allati azzana laha wacce zai kiran ta din kar ya zama ya riga ya yi ta makruhi ne yin haka din kai sallah ka zo kuma ka kira sallah makruhi sai me alhamdulillah to wato ko wannan masallaci yayi ko wani masallaci yayi ya sake dawa wannan zai shige ko zai wani abu duka an karanta shine bayanin da malamai suka yi akai ya gane shi da alayi na cikin ta alhamdulillah an zai a nan ko to masha Allah ta an gama da ikama an gama da kiran sallah ya kuma Allah ya kai rai ya kuma rai da ikama ya Allah ya sa mu dace amin alhamdulillah kafin a tambayoyi akwai matsaloli biyu da ke son tunatar da mu abinda suka shafi sakin mace abinda ya shafi sakin mace idan mutum ya yi kokanto ya saki matarsa saki biyu ne kam ko uku ne saki biyu ne ya sake ta ko saki uku ne ya sake ta to abinda zai yi ya dauka ya sake ta uku ne ya dauka ya sake ta uku ne tunda ya yi kokanto da tunda ya sake ta uku ba zai sake mai da ita ba don haka sai in ta gama iddanta sai ta auri wani sun yi zaman aure in ta hada su nan ne zai sake yin aure da ita da idan haka ya faru bayan ka kaddara biyu ne ko uku sai ka ce a to mai da shi uku sai ka bari sai da ta yi aure
aka yi zaman aure aure ya mutu daga baya ka sake zawarci ka aure ta kana zo ka aure ta wanda ta gama idda bayan saki na uku da kuka ciko da da kokantunsa to in wannan ya auren ya sake mutuwa in wannan auren ya mutu to sai ya ce to tunda da an yi kokanto uku ne ko ɗaya ne uku ne aka sake ko biyu ne aka dauka uku ne an cika ta yanzu yayi uku sai ya ce to amma ai zai yi biyu ne zai yi biyu ne ta yin biyu ne in ta gama wannan gidan bai halatta ka sake auren ta ba sai ta sake auren wani da wannan a fahimci haka ne an gane ko? Ba gane ba ka ba za ku gane za ku gane yadda za a gane a sauki idan mutum ya saki matarsa take uku ba zai sake aure da ita ba sai ta auri wani ko kun gane wannan? Amma in kokanto kake uku ne ko biyu ne tunda uku ne ko biyu ne to ka dauka uku ne idan ta yi auren wani kaga uku ya tabbata kenan ya an kammala da uku in suka rabu da wani to ba za ka sake aure da ita ba sai dauka tun da dama kokanton an yi tsakanin uku ne ko biyu ne to watakila fa biyu ne saki biyu ne don haka wancan yanzu da aka yi da saura ɗaya to ba za ka aure ta ba sai ta sake auren wani tukuna shi ne bambancinsa da ka tabbatar biyu kenan sai ta yi aure biyu na farko an ɗauka ya ci kan uku na biyu kuma aka ce a zai yi fa biyu ne wancan na biyu wannan kuma shi ne na uku tunda kokanto ya cika an gane ko? Amma in babu kokanto ya gini ka tabbatar uku ne da ta auri wani sun rabu kana iya sake ɗaukar ta ina fata an gane to matsala ta biyu idan mutum ya auri mata sai ya sake ta take ɗaya a yi shiru mai da Allah a yi shiru yana zaune da matarsa daga yin aure sai yau ya sake ta sake ɗaya to da ya sake ta sake ɗaya ta gama idda ta auri wani sai tasu ta haɗa su bayan an yi aure ko mi lokaci ko mai tsawo ko gajere ko mataya dai aure kam ya riga ya yi to sai aure ya mutu tunda aure ya mutu ta gama idda ya ka sake auren ta kai mijin da kenan to ka aure ta bayan ta yi idda ta gama iddan kuma na auren da ka mata sake ɗaya to da ka sake auren ta in ka sake mata sake a sabon aure to sai she biyu wancan yana jira wancan yana jira bai ta yi ba ma'ana ita mace koyaushe ka ƙulla aurenta igiya uku ne aka ƙulla maka in ka sake ɗaya saura biyu in ka sake biyu saura ɗaya in ka yi ɗaya ka gama to sai ka sake ɗaya baka dawo da ita ba ta yi aure to biyun suna nan a shari'a
a hukunci in ta sake dawa ka sake saki a sabon aure sai ce to biyu don ka zaura maka daya a lura da wannan shi wannan ba a cikin risala ba a cikin wasu amma yana cikin askare shi ne mai askare yake ce wala hadimu saniya ma duna salasi aure na biyu ba zai rusa saki na farko can ba muddin wancan din bai kai uku ba in ba uku ka sake ta ta saki aure ba to sakin da kai din yana jira na fata an gane wannan karka dauka ka saki auren ta sabo an gulla maka uku wancan din yana da an gane ko to waɗannan su ne guda biyu sai wani lokaci kuma an zo za mu yi maganan idan mutum ya auri mace cikin idda tsakaninsu da ya aure ta cikin idda suka yi zaman aure cikin idda da tsakaninsu ya haramta har abada an daura aure cikin idda an tare da juna cikin idda to sake aure tsakaninsu ya haramta har abada sai aure guda ɗaya kawai shine wanda bai haramta har abada ba za a ɓata shi amma za ku iya sake aure daga baya idan ka auri mata mai idda idda na saki ɗaya ko saki biyu wanda mijinta yana iya mai da ita ko yaushe ya tashi tunda bata gama idda ba ka aure ta a wannan iddar da wannan baya tabbatar da haramci har abada saboda me saboda matar wani ne ka aura muddin mace tana idda bata gama ba ta mutu mijinta na iya gadonta in miji ya mutu ma tana iya gadonsa don haka matar wani ne ka aura ba wai sakakkiya saki uku ba ne bai wanda mijinta ya mutu ya batta ba ne su ne farko kenan a cikin aurruka guda hudu wanda in ka yi su ta bari tarim to akwai saki uku in ka auri matar da aka sake ta saki uku to kai kuka tare da ita a cikin idda har abada ya haramta haka kuma in ka auri matar da ta gama takaba tun ba ta gama takabanta ba ka aure ta to nan ma tsakanin ku ya haramta har abada sauran su ne za mu ƙara sai Allah ya kai mu amma ban ci wanda mu kaddi magana magana na'am kamar na farkon da aka ce mu yana kokon to biyu ne ko uku ne eh a na farko in mu yana kokon to biyu ko uku ne kenan bai da daman ya ce biyu ne ya mata ya ce biyu ne yayi muraja eh sannan kuma in wani ya aure ta kunan ko bai da daman ya ce dama uku ne sun cika yanzu ya turushe yawwa na'am saboda haka tunda biyu ne ko uku ne a yanzu misali in sallah ne inda ba aure ba ne in sallah ne kai ko ka raka biyu kai ko uku biyu ko uku an ce ka dauka biyu ne ta kawo biyu to ka ga in an duba biyu za ka kai in ba kawo biyu ba a sallah ba ta inganta ba to shi ya sa auren ma sai ta yi har biyu din kafin ta halatta tun da akwai kokanto na'am kamar auren da za ta yi sau biyu na'am ci ya yake na farko ya aure ta a'a misali bayana ya aure matar da matarsa ce sai ya sake ta saki biyu ko uku ya yi kokanto to tun da ya yi kokanto sai ya ce to a ɗauka saki uku ya sake ta sai a saki biyu ne ko uku ne to tunda biyu kai kokanto ko uku ne ka kaddara uku ne saboda haka ba za ka mai da ita ba tunda uku ne ka sake ta sai ta auri wani da ta auri wani kuma suka gama nasu ka sake zamawa bazawara kana so ka sake mai da ita sai ce maka a'a ai tunda biyu ne ko uku ne aka yi kokanto
tunda an wanke uku kam an ci gata shi to zai yi fa tunda ku kanta ne zai yi biyu ne dan sai ta saki aure an bayyace bayani ko tunda wannan iddan da tayi akan na uku nan zai yi ba zai yi ba uku bane biyu ne to tunda biyu ne kuma a ce da sauran saki daya nan dole sai ta auri wani tukuna bayan wannan iddar bayan idda ta farkon ta rabu da wani bana maza biyu ne za ta aura kafin a dawo da ita daya kokanton cikon uku ɗaya kokantun biyu ai ba hirin zai sa a gane shi ba ta bari dai mu gama da wani an gane ai tunda biyu ne na sake ta ko uku ne sai ce to ka kaddara don iti yadi ka kaddara uku ne saboda haka ba za ka mai da ita ba sai wani ya aure ta da ya aure ta ya sako sai aka ce to ai tunda kokanto ne zai yi biyu ne to tunda biyu ne a ce yanzu ne uku ya cika wannan kai mutuba shi suke ba ai ba sakinta ai ba ai ba sakinsa ci ba sakin wancan kake lura da shi ba sakin da kai wanda zai halatta maka dawo da ita ne ake magana in mutum ya saki daya assalamu alaikum saurara in mutum ya saki matarsa saki daya koyaushe ya ga dama zai dawo da ita in ya saki ta biyu koyaushe ya ga dama zai dawo da biyu shine dama alkur'ani ya ce addalaku marratani addalaku marratani kai saki ka dawo da ita kai saki ka dawo da ita sau biyu ne rak ba za ka yi uku ka dawo da ita ba wannan shine alkur'ani ya faɗa duk kawalin da ake rike wani abu da ake rike wani ya saki matarsa ya zo ya koka wa annabi annabi shi ta saku a kalma ɗaya anti ɗalibin salasan mana ya dawo ya ce wa annabi matan nan shekaranmu kaza muna da jaja kaza bani da kowa bani da komi na ya ce je ka uku ne ya sake dawowa na uku ya duba fatul majidi yana nan annabi da na uku ya koka annabi sai na ya ce to na mayar maka da ukun ɗaya
saboda shi Allah ya bashi dama abinda ya saukar masa yace masa li tubayyana linnasi ma nuzila ilayhi duk irin bayanin da annabi yayi shine hukunci sai ya zama annabi yayi wa wannan mutum ne rak wannan kyautar kamar yadda annabi yayi wa wani kyauta da yace akwai mutum dubu kaza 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 Allah zai shigar da su aljanna bi gairi hisabin bi gairi wala kaza wala kaza wani ukashe to yace ka roƙa mini Allah in zama ciki annabi ce kana ciki to yanzu liman yana iya wa mutum haka da yanzu babu wanda zai mayar maka saki uku zai mayar maka da su ɗaya babu shi ko ba sake wannan sai aka yi aka ci gaba da aiki da shi ba zamanin sahabbai amma za a samu wasu nadirai suna amfani da shi amma ai shi nassi ne yake tafiya ko kalma ɗaya ka saki matarka uku ko saki ɗaya saki biyu saki uku a jere daban-daban duk at-talaqu marratani ne alqur'ani yace kai saki kamar kai saki kamar biyu ne rak daga nan sai wani ya aure ta ba sharɗin ta cewa sai ɗaya bayan ɗaya ba to saboda haka abinda wannan ake nufi kai ne kai saki ai to sai uku ka sake ta ko biyu kai kokanto da ba kai kokanto ba ka tabbatar uku ne da ta aure wani ta gama sai kawai ka sake aurenta kamar tunda kokanto ake yi ba a tabbatar ba tsakanin biyu da ɗaya da uku to sai ya ce to what kai zai yi biyu ne aka sake ba ba ɗaya ba ne ba uku ba ne biyu ne to kaga tunda biyu ne ai kaga kai a cikin sakinka akwai ɗaya ai wanda kai wanda dole shi ma tunda ba su kai uku ba wancan wancan cikon biyu ne yanzu ne za ta sake idda na cikon na uku ba wai dole sai mutum ɗaya ne a'a in ma wannan ne ya aure ta wannan ba ruwan shari'a da wanda zai aure ta kai da kai saki uku kawai yaushe ne za yi zai tabbata ka yi cikon ka tabbatar da ukun ka ya cika to san da kai kokanto uku da biyu ka yi ciko da uku san da ka dawo kan kokantonka biyu ne da ɗaya to sai ka ɗauka dafa wancan biyu ne wancan biyu ne saki biyu kai an gane ko tunda biyu da dakam ka dauka uku ne to yanzu sai ka dauka biyu ne to in ka sake biyu ka ga in da ka tunda biyu kai kokanto ai akwai saura yau akwai ɗaya to sai ta sake idda bayan wannan ukun da na farkon cikonka na ukun nan ba da ya sake ta kawai za ka aure ta ba tun da an koma baya kamar misali yanzu sallah ne kai raka ka kokanto na biyu ne ko na uku ne sai ka ce na biyu ne sai ka kawo ɗaya sai da kai sallama kai surutu sai wani shi yana kallonka ya raka biyu raka ɗaya ne kai saura na biyu yanzu ka ga biyu da ka kawo ya zama biyu to ce saura ɗaya kenan don ka baka da sallah sai ka kawo na biyu an fi kani misali wani ne na bayan ka kai sallah raka biyu sai kai kokanto biyu kai ne ko uku ne sai ka ɗauka kace uku kai an gane kai ɗaya misali sai ka ɗauka biyu kai ko ɗaya kai an gane to sai a ɗauka ɗaya kai idan kuma biyu da uku kai kokanto sai ka ɗauka kai uku ne sai wani shi a yi sallah raka a ɗaya kai biyu ne da biyu ya kamata ka cika ni ina ganin ka da biyu ya kamata ka cika bayan kuma ka cika ɗaya ka yi sallama ka tafi
to kai duk da ka baraka ai kaga dole sallah ta bashi to shine misali tunda kokanto aka yi don an gina akan uku ne to an cika kokanto biyu ne ko uku ne to biyun fa ai ko da ba kokanto ma in ka tabbata uku kam kai ba za ka aure ta ba to tunda kokanto ne ko da an aure kokanto yana da na hukun sai ta take idda bayan kace bayan mutuwan wannan auren sai ta take wata idda yau ce ya cika ta maka uku in dai bai kusace ta ba wato bai dukuli ba amma sun kwana daki malam an yi bayani irkau sadri an sake labule sun kwana to dukuli an yi dukuli seriya tana daukan dukuli amma tana gidan babanta ko da ta yaure an kai ta wani gida shi yana wani gida to wannan ya sake ba honi abu amma daki daya da ita da shi to kwana daki dayan ai auren ne ya halatta musu yin haka saboda ka duk matar da mutu ya kwana da ita daki daya ko gado daya to an yi dukuli yayi an yi ciga tare da juna an yi ta matuyi da kwanciya tare din da sauransu shine dukuli abinda yake haramun ne in babu auren to an halatta maka yin sa kai to ta ci ta daki zamu zo kan babin aure inda rayuwa صلاة على النبي الكريم وما أنا قارا كيران جماعة سنة الدجونة وان دي كي دارة دابو كينزا دما كمان تسوى تنا دسو هل ان دا كي شكي أنا بكاتن كو واتا بانغارين da yake iyawa a ga yayi gonin ta na al'ummar da yake tare da su in magani kake sayarwa ya zama kai rongome in abinci ne ma ai rongome a rongomta wa jama'a halin da ake ciki a tunatar da su domin matsaloli sun yi tsada sun yi tsanani da damuwa iri-iri yan tsadan magunguna da sauransu ya kai wani ajansa biyu uku suna amai suna gudawa ai kwana uku hudu biyar ba yadda zai tafi da su asibiti ba yadda zai je saya musu magani wannan yana nan birjik saboda tsadan abinci da talauci da mazi ya kai yanzu mata da suke haifuwa da in sun kai talatin su yunkuro dan ya fito to sai an yi tiyata fiye da rabi saboda daga daukan cikin babu abinci icece bata da ruwa bata da jini bata da kaza bata da kaza saboda babu lafiya icece shi jaririn ma haka to ana samun matsaloli da dama don haka ana so al'umma taimakawa juna ana cikin halin matsi sosai taimakawa al'umma a rungumta annabi yana cewa rahimallahu samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qada wa idza iktaza Allah ya sa tausayi Allah yayi rahama ga bawansa wanda yake mai tausayi idan zai saida kayansa in zai sayar ba sai ya kai ka maburan tsada ya sayar maka ba idan zai sai kayanka ba sai ya kai ka butuwa lata mere zai sai kayanka ba butuwa lata mere shine arha wato ba zai kwana haka ba inda ba an yi gonjonsa daga wani ya kwace ya tafi sai mutum ya ga karisa yadda za ka yi kamazu da sayarwa abin naira goma za ka sai da shi naira biyar
sannan ka tsaya tokar kai haka musulunci yana so ka sayar wa mutum da rangwame da mutunci ka sai kayansa da kima mai daraja mai mutunci ba sai ka kada shi ka ruguza shi ba haka idan kana bin mutum bashi ka bi kana mutum yana bin ka bashi ka biya shi cikin mutunci ba sai an bata ba idan shi yake kai kake bin sa to ka rangwamta masa in ajali yayi bai da halin biya ka tura masa fanaziratun ila maisaratin tura masa gaba karka ce yau muka yi dole sai ka biya saboda haka ana bukatar rangwamtawa wanda kuma yake da halin taimakawa irin masu kwana haka su huni haka to nan kuma fa marhaban bihi kullum ba wai sai mutu ya tara da yawa zai taimaki yan uwansa ba dan gurgudu abinda Allah ya fode maka kai kai taimako gurgudu abinda zaka iya in kwanin wake dai ka ba mutum ya kai kimar abinda ba zai manta da shi ba haka shinkafa haka masara haka sauransu in naira 100 yau ka ba mutum ko naira 50 to wani ma haka sai ka ga an sai kwanin masara ya kada kowa ya rena abinda zai bayar shi yasa annabi yace wala taqiranna minal ma'rufi shay'an karkarena komi daga cikin abun kyautatawa yan uwa idan kai zaka bayar karkarena ka ce ai kar wannan yayi kadan bawa ne ka fasa idan ko wani ne ya baka karkace don wannan yanzu wannan kawai wai wannan ya bani a'a abinda ya baka komi ganganta ka gode masa haka ake so to wadannan su ne muke kara tunatarwa Allah ya kawo wadata kawo lafiya a cikin al'umma kawo zaman lafiya matsaloli da fitintinu duka Allah yaye mana su marasa lafiyan mu Allah ya warkar da su wanda suka gabata Allah ya gafarta musu jigan su fitintinu da matsaloli iri-iri da suke faruwa irin kasashen Sudan da wasu kasashe duka Allah ya kawo sauki saukaka ka daidaita su ka rangwamta musu kwantar mu da hankulan su kuma Allah ya kiyaye mu da fitintinu masu kawo mana damuwa اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على محمد وعلى ال محمد اللهم يسر لنا امورنا مرات لقلوبنا ابداننا والسلامه والعافيه في ديننا ودنيانا رب العالمين اللهم انزل الامن والامانه والسلامه في بلادنا وديارنا في اهلنا وانفسنا واولادنا واصدقائنا وزملائنا يا حي يا قيوم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين